Ka shafa nonon matarka, ka lailaya mata nono, ka ci gindinta, ka ƙwaƙule gindinta da hannunka. Wannan yanayi ba kowa zai iya ɗaukarsa ba, kuma ba kowace mace za a yi wa wannan yanayi ba. Wallahi bata gamsu ba, kuma bata ji daɗi ba, sannan bata ce gobe a ƙare mata ba. A duk lokacin da mace za ta kwanta, ka samu nonuwanta ka ɗau wajen minti 30 kana tsotsar su, ka ɗau minti 30 kana lailaya su, ka ɗau minti 30 kana kansa a kwance kana tura kanka cikin nonuwanta. Wallahi babu macen da za a yi mata wannan bata ji mijinta a ranta ba, kuma bata ji ta ƙara ƙaunarka ba. Kai duk duniya babu namijin da za ta so bayan kai. Amma maza da dama ba sa ganewa, sai dai kawai ka je in za ka ci matarka ka yi sauri kawai ka tashi. Don Allah ka tsaya ka ji wannan topic ɗin. Ka tsaya ka ji topic ɗin da za ka lailaya gindin matarka, topic ɗin da za ka sha nonon matarka ka ringa murza mata shi. Duk lokacin da aka yi wannan, za ka ga gindinta ta buɗe maka shi, tana buɗe maka. Za ka samu ɗan yatsanka guda ɗaya babban ka sa shi a kan belinta, shi kuma manonin ka tura shi cikin gindinta. Sannan ka samu nononta guda ɗaya da hannunka kana lailaya shi, kana lailaya shi, kana tsotsar, kana lailaya shi, kana taɓa mata gindinta, kana mulmula kan belin nonon. Wayyo! A nan ne za ka ji tana yi maka wani irin nishi, tana yi maka wani irin kukan daɗi, saboda ai kana ƙwaƙule mata gindinta kuma kana taɓa mata nononta. Wayyo! A nan ne za ka ji ba abin da take nufi sai dai ka ji ta samu hannunka guda ɗayan nan na cikin gindinta tana daɗa tura shi, tana daɗa cewa ka ƙwaƙulo min, ka sosa min, ƙaiƙayi yake min, ka sosa min, ka sosa min. Haka za ka ji wani ruwa yana ɓulɓulowa yana biyo hannunka. Ka ci gaba da mulmula mata nonon, kana mulmula mata gindin. Wallahi in dai kai wa matarka wannan ko, a daren ranar nan ko, ba za ku motsa ba. Za ka ji tana cewa ni dai ka sosa min gindina, ka lailaya min cikin gindina, ni daɗi nake ji mijina. To ka samu ka yi wannan. In dai kai wannan, matarka kowaye kai ba za ta guje maka ba. Za ka ga yadda za ta kuma kula da kai, za ta kuma son ka a ranta.